gayu ne. Na ji kira a waya Manaja ne. A ja magana 442 baya jin magana. A ja magana na marigan dudu da sashi kwata. A ja magana ni ke sa gayu su daga kafa. To ku kira Hafsatuwa mu je cikin kulab. Muka je Ibo Road muka siyo kayan kulab. Wacce ba ta da shi mun bar ta can a gida. Kai to gamu a kulab, 'yan mata me ya rage. Jiniya gamu a kulab, 'yan mata me ya rage. Dorime duniya duka ta rikice jama'a, wasu na da son magana. Ba ka yi min komai a gari kuma har kana magana. Babu mai sai min kaya da abinci bare ya ja maganar. Dan kaji ina ta shiru kai tunanin banda abin maganar. Ni jikan sarkin magana, a taba ni na kasa yin magana. Ni mai sarki kyari